Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa ne muku sallama irin ta addinin musulunci, kuma ine muku maraba a wannan live nawa inda zan shigar da wasu bayan Allah da suka rantsi cewa za su koma ɗaliban Abdul Jabbar Malam Jabbar Kabara. Zan shigar da su ashabul kafi ta hanyar fassara wani screenshot da aka yi aka turo. Aka ce a cikin littafin Jawahirul Ma'ani aka ɗauko wannan littafi aka ɗauko wannan kamar wani iktibas ɗin aka yi kotin ɗin nan, suka ce in na fassara za su shiga ashabul kafi. To ba damuwa ta su shiga ashabul kafi ba, amma zan fassara musu tunda na san dama mutanen da gaskiya ce ta dame su, su ne suke neman gaskiya ko da tahaddi ko babu. Waɗanda kuma gaskiya bata dame su ba, ko da ka zo da hujjoji dubu ba za su ba. To kawai zan fassara musu ne saboda sun ruɗi da cewar ganin cewar ban fiye live video ba, ban fiye tsaya in ta hayaniya da mutane da yawa a live da sauransu ba, ya janyo har suka ɗauka cewar kamar ba zan iya wasu abubuwan da suke faɗa ba. To shine yanzu zan yi na fassara musu. To ga wannan har ya fara zage-zage, wani asalafi ya ce sufi ya haukace. So amma duk wannan zage-zagen ba zai hana na yi abin nan ba. Zan zo saboda haka gashi na ɗauko screenshot ɗin, zan nuna shi a cikin kwamfuta ta ku gani, saboda da wayata nake live zan karanto za ku gani. Gashi nan abin nan kamar yadda ke zan fassara, zan kuma nuna muku waɗannan mutanen daga su har asalin malamin nasu da ya zo ya ƙaryan nan, dukkanin su jahilai ne da ba su da fahimta, dukkanin su ba su san me suke yi ba. Kawai mutane da waɗanda sun riga sun ɗauki conviction ɗin cewar duk abin da suke kai kawai shi kaɗai ne gaskiya, ko kuma babu wani wanda yake da ya san wani abu na ilimi sai su kaɗai, saboda su ga baki ɗaya an kuntace su, an ce kada su saurari dan bid'a, kada su zauna da dan bid'a, tsakaninsa da dan bid'a sai dai a yaƙe shi, sai dai a ci mutuncinsa, a zage shi da sauransu. To shi yasa suka rudi da cewar kamar mutum ba shi da wani, babu wani mai ilimi sai a cikin, saboda sun riga sun kulle kansu. A takaice dai bara in je ga fassarar nan littafin nan, ga abin da aka rawaito, zan kuma ko kuma abin da aka ciro daga shi littafin, zan kuma gaya muku dalla-dalla. Yanzu zan fara yin tarjamar abin, daga baya kuma ne muku dalla-dalla yadda mutanen nan ba su ma san me suke yi ba akan wannan harkoki, sai dai su koma zage-zage ko kuma a fita daga wani mahallin shahid ko kuma a koma da wata maganganu na daban. Na farko ga abin da shi wanda ya ɗauko screenshot ɗin yake faɗa, ya ɗauko maganar, ga abin da yake faɗa. Fa kullu abidin aw sajidin li ghairillah, shi Shehu Tijani abin da yake cewa shine duk wanda yake yin wata bauta ko yake yin sujada ga wani Allah, fi zahiri fama abida wala sujada illa lillah. A zahiri fa kullu ba abida aw sajida li ghayrillahi fi zahir, duk wanda yake yin wata bauta ko yake yin sujada ga wani Allah a zahiri, fama abida wala sujada illa lillah. A haƙiƙa bai yi wata bauta ba kuma bai yi sujjada ba sai ga Allah ta'ala, la'annahu huwal mutajalla fi tilkal albas, domin shine yake yin tajalli a cikin wannan sitira kuma wannan sifar, misali ko wannan abubuwan. Abinda ake nufi da tajalli, na san mutanen ba san me tajalli ba, zan dawo na yi magana menene tajalli, saboda mutanen suna dauka kamar hululi da ittihadi shine tajalli, wanda da bambanci da wannan da tajalli da sauransu. Zan kuma karasa, zan zo ne muku bayani akan menene tajalli. Wa tilkal ma'budatu kullaha tasjudu lillahi ta'ala, waɗannan ababen bauta da ake yin bauta, ake bautawa kamar gumaka ko rana ko wata ko wani abu, su ma suna bautawa, suna yi wa Ubangiji ta'ala sujjada. Wa ta'budu wa tasbihu kha'ifatin min sadwati jalalihi subhanahu wa ta'ala, tana bauta masa, tana yi masa tasbihi saboda tana jin tsoron taɓewar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya masa, zai iya wannan ita gunki ko rana ko wata. Kuma wannan daidai yake da ayoyin alkur'ani da suka ce kowane abu, kowace halitta
yana yi wa Allah tasbihi, sai dai mu ne ba ma fahimtar tasbihin. walau anna burjat li batil khalqi wa burjat laha biduna tajalliyatin fiha la tahaddama fi asra'i min tarfatil ayn ligirati ta'ala li nisbati al-uluhiyya ila ghairihi. Da za a ce za a bijirar da waɗannan da wata ibada da waɗannan masu bautawar suke yi, wannan mutanen da suke bautawa halittar Allah, a ce za su ringa bautar nan, za su je su bautawa gumaka ba tare da Allah subhanahu wata'ala ya yi tajalli a jikin wannan abin ba, to da sai sun rushe fi asra'i min tarfatil ayn, sai sun rushe fiye da kiftawar ido, fiye da saurin kiftawar ido, ligirati ta'ala nisbatul uluhiyya ila ghairihi, sabida yanayin kamar kishin ubangiji domin a haɗa shi Allah subhanahu wata'ala ta ɓangaren allantaka, a ce Allah wani abu ne Allah. A nan fa abin da Bashehu Tijjani yake magana kenan, yana nuna cewar Allah subhanahu wata'ala ko masu bautar gumaka da suke yi, tajallin ubangiji ne ya janyo ba su rushe ba su ababen bautawar da su ma masu yin bautar, saboda Allah subhanahu wataala da zai bayyanar da kansa yayi tajal wannan bayyanar da yayi wa irin annabi Musa, to daga baki daya sai sun rushe fi asra'i min tarfatil ayn, da fiye da saurin kiftawar ido za su rushe. Har shine yake kawo hujja cewar Allah subhanahu wataala li kalimi Musa, wannan hujjar da yake bayarwa cewar za su rushe min asra'i min tarfatil ayn, shine yake kawo cewar ga hujjar nan, cewar Allah subhanahu wataala da ya kawo yayi magana da annabi Musa yake cewa innani ana la ilaha illa ana fa'budni, cewar ni ne ubangiji. Ko mun riga mun san cewar lokacin da annabi Musa yake cewa rabbi arni, yake cewa wannan ayar take cewa Allah subhanahu wataala ya nuna ka nuna min anzuri ilai, na duba a gare ka, sai yake cewa ai ba za ka taba gani na ba, lan tarani, ba za ka taba gani na ba. Sai ya ce masa walakin unzuri ila jabalin, yace ka kalli wannan dutsen ka gani. Ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya tajalli akan dutsen, to sai ja'alaha dakkan wa kharra Musa sa'iqan, annabi Musa ya faɗi ya suma, shi kuma dutse ya murmushe ya rushe. To shine abin da Shehu Tijjani yake faɗa a wannan lokacin, a wannan abin shine yake faɗa cewa ga kuma hujjar ma wata aya da yake faɗa, yake cewa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wal ilahu fil lugha huwa al ma'bud bi haqqin. Allah kuma aka ce Allah a yare abinda ake nufi shine al ma'bud bi haqqin, shine haƙi wannan na gaskiyar abin da zai kamata a bautawa na gaskiya a haƙiƙar bauta. Ma'ana duk abin da kaje ka bautawa ba Allah ba, to wani shirman kaje ka bautawa, amma haƙiƙar wanda kake bauta shine Allah subhanahu wataala. Saboda yake cewa, shi yasa ya ƙara cewa wa qawluhu la ilaha illa ana, da faɗin ubangiji yake cewa babu wani ubangiji sai ni, ya'ani la ma'budu gairi. Abin da yake nufi anan shine babu wani abun bautawa face ni. Wa in abadal awsan man abadaha wa in abadal awsan man abadaha, ko da wanda yake zuwa yana bautawa gumaka, yana zuwa yana bautar gumakan, fa ma abada gairi, ba a haƙiƙa ba wanda yake bautawa ni sai ni. Ba abinda ake nufi ba wai cewa akai wai gumaka su ne alloli ba, a'a, kamar kai ne misali a ce ka hau cikin jirgi ka tashi sama kana da sauransu, a haƙiƙa kaga ai a sama kake, amma cikin jirgi ka hau. So amma za ka yi cewa ai na tashi sama, amma a jirgi ka hau ka tashi ka tafi. To kamar haka ne duk wanda ya je ya bautawa wani Allah, saboda shi wannan abun ba Allah bane, abin da yake faɗa gashi ma a ƙarshe ma yake faɗa, abin da yake bautawa ba Allah bane ba. Dan haka shi a haƙiƙa ko da ya ji yayi bautan nan ba wanda yake bautawa sai Allah, saboda su waɗannan mamoyan da yake bautawa su ma Allah suke bautawa.
wannan shine abin da ake faɗa. Gashi nan na fassara, wanda zai shiga ashabul kafi ya shiga, wanda ba zai shiga ba dama na san ƙarya suke ya shiga. Wani ya ce in buɗe layin tambaya, gashi dan zan buɗe. Duk wanda yake yin tambaya da zage-zage to yayi zaginsa. Amma a nan ga wanda ma ya ce wai ai zai shiga an fassara kuma ya tafi wata magana. Ahmad Abdurrahman Muhammad, kai kake cewa in an fassara maka, an yi live an fassara maka, zaka shiga zaka koma ɗalibin aljabar har wallahi ka ci. To gashi nan an faɗa maka kuma an fassara, yanzu ka zo kana cewa wai wallahi ba haka fassarar take ba, wallahi san zuciyar kake fassarawa. To ka zo kai kai live video ka fassara mana, ka nuna yadda fassarar take. Kuma tun da safe na faɗa na ce gashi duk wanda ya zo ya nuna min inda aka ce komai Allah ne, kamar yadda Albanin Zaria ya yi ƙarya ya ce wai Shehu Tijjaniya a wannan gurin ya ce wai komai Allah ne. Na ce a kawo gurin, aka kawo wannan gurin. Duk wanda ya zo ya ka, tun da safe nake tambaya, saboda ku ko da taken Najeriya aka faɗa, ko taken Najeriya aka faɗa aka kawo, to in dai da larabci aka kawo sai kun ɗauka wani abu aka kawo wanda ba shi bane ba. Saboda haka ga wani nan shi ma yana zagi kamar yadda suka saba, ya ce yana tunanin ina shaye-shaye. To wannan tunaninka ne. Saboda haka wanda yake da tambayar yanzu yayi, gashi nan a dan shot, saboda ma ni zan fita anjima. Shi ya ce gashi nan nayi. Kuma dan haka ka je in kartin da kayi ƙarya, gashi nan nayi live video, ban ma ni yayi yanzu ba amma nayi. Saboda haka ka zo kai ka yi. Masu zagi ga sunan suna yi, dama ita mutanen nan gaba daya ba abin da suka iya illa zagi. Saboda mutanen nan sun dauka gaba daya wani yaudarar kai ne, gabaki daya mutanen nan suke da shi. Yaudarar kai ta an ce musu kada ku saurari kowa sai dan ahli sunna, kada ku zauna da ko dan bid'a bai halatta ku zauna da shi ba. Saboda haka gani suke ba wanda ya san komai sai su, ba wanda ya san wani abu sai su, ba wanda ya. Saboda haka kulli yaumin har rantsarantsa suke. Yanzu dai ga wannan ya gama rantsewa cewar ba za a iya fassara masa ba, kuma an fassara masa. Ya ce wallahi zai zama ɗalibin Abdul Jabbar, ya rantsi. Kuma mutum biyu a ƙarƙashin sun ruwa sun rantsi sun ce za su zama ɗaliban Abdul Jabbar. To gashi an yi. Yau sai wannan bayanin tajalli da ya ce a yi. Waɗannan tajalli in ana maganin akwai wasu yarurruka na sufanci da ake da su, kamar waɗanda ishu dai na ma cewar tajalli abu ne da ya zo a cikin Alƙur'ani. Gashi nan falan ma tajalla li jabalin ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Akwai kalmomi na tajalli ba wai iya na sufaye bane ba, amma ma'anonin da suke fita suna da bambanci. In aka ce tajalli a koda yaushe, in aka ce tajalli ana nufin kamar manifestation, ban san me zan ce da Hausa ba, amma ana nufin kamar bayyanar wani abu a jikin wani abu, shine tajalli. Misali, yanzu misali idan kaga kamar wani yana jin daɗi, sai ka ce masa ai gashi nan ya fito ma a fuskarka, kana jin daɗi kana abin nan. So wannan abin kana nufin kamar yayi tajalli abin nan ɗinsa ya bayyana. Saboda haka akwai wani ma littafi na karanta da sunansa Tajalliyat Jamalillahi fil Kawn, wani bayyanar ubangiji a cikin, bayyanar kyan ubangiji a cikin halitta. Ma'ana in kaga abu yayi kyau sosai, to yana nuna wani aiki na ubangiji na kawata abubuwa. To wannan tajallin ubangiji ne a cikin wannan abu, shine wannan manifestation da kake gani na abu. Wannan shine tajalli a takaice. Dan haka wannan kana ta zagi Izzuddin Mahmud. Wannan zagin ba zai hana in yi bayani na ba. Saboda haka wannan da ya ce zai shiga ashabul kafi, idan na fassara, gashi na fassara wannan fassara larabci. Bari ga maka wani abu, shekara 20 baya na fi iya larabci akan yanzu, saboda na fi makarantar larabci ne, primary da secondary Arabic na karanta. Saboda hakan yanzu ne ma da ba larabci nake yi magana da shi ba, sai dai in karanta ko wani abu, shi yasa ma kuke gani. Kuma rubutu saboda da Hausa nake. Wannan ban ce tajalli ba yana nufin reflecting ko inuwa ba, yana nufin manifestation.
wani bayyanar wani abu a cikin abin amma ba ta zahiri ba, shi manifestation, bayyanar wani abu a cikin wani abu ba wai a zahiri ba, shine tajalli. Akwai kalmomin sufanci suna da yawa. A nan ma ina da wani littafi da aka yi akan kalmomi na tasawuf da ake da su. Ina da can gashi nan ba wani nisa yayi ba. Ina da shi yawwa, ka gan shi na nuna muku shi. Gashi nan sunan littafin suwar min dalalatul mustalahat as-sufiyya fi diwani sifatul anwar li Sheikh Muhammad Nasir al-Kabara. Abokin mu Malam Ibrahim Al-Getsawi shine yayi wannan littafi, abokin mu ne, kuma a jiki zaka ga kalmomi nan na tasawuf wanda ya kamata ku a neme shi. Gashi nan yayi bayani akan al-karama, anwa'il karama, gashi nan al-fata, al-anis, al-jazba, al-aqtab, ar-ruh, al-qalb, gashi nan al-mahabba, al-ghaib. So nake nemo maka ma inda yayi bayani akan ga al-kashf, kashafi, ga mu gani ba za a rasa inda yayi magana akan tajalli ba a cikin ko gashi nan yace, gashi nan gurin yake magana. Yace at-tajalli fil lugha, idan aka ce tajalli fil lugha abinda ake nufi a yare shine tajalli shay'i takshif wa zahar. Ai abinda ake nufi tajallin abu shine bayyanarsa. Wasdilahan, idan kuma istilahin tasawuf aka ce menene tajalli, abinda ake nufi huwa ta'sirul anwar al-haq, shine tasirin hasken Allah subhanahu wata'ala bi hukumar al-iqbal ala qulubi sa'ada, ta hanyar kamar al-iqbal ala qulubi sa'ada kai yakunu bi zalika ahlan li zalika wa shahidul haqq fi qulubihim. Shine kamar al-iqbal, abinda zake so in fassara a nan gurin, abinda yake nufi shine kamar fuskantar zuciyoyin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su, ma'ana waliyan Allah da bayansa na gari, ko kuma Allah ya datar da su, kai ya kunu bi zalika ahlan li zalika, domin su kasance kulli yawmin a cikin ahalin ubangiji suke, wai shahidul haqqa fi qulubihim, sannan su dinga jin ko kuma su dinga jin bayyanar ubangiji subhanahu wataala a cikin zuciyoyinsu. Alhaq, idan ka ji sufaye suna magana alhaq, suna magana akan ubangiji subhanahu wataala ne. Wannan kenan. To dan haka kada ka dauka ka ce wai a nan gurin gashi nan marubutun abokinmu ne, ga hotonsa nan zan yi tagin ɗinsa an jima, gashi nan ma a baya, saboda shi Jawahirul Ma'ani littafi ne na tasawuf, ba kuma littafi ne da ya kamata kawai ka ce Allah sarki, ba kuma kawai haka ake zuwa a ɗauko littafi kawai na tasawuf baka san yararen yake ba, kamar ka je ka ɗauko littafin physics ko chemistry kawai dan ka iya turanci ka dinga tsammanin wai za ka karanta ka fahimta. Kowane abu da ka gani da iliminsa, kowane abu ka gani an yi bayaninsa. Akwai wasu mustalahat, akwai abin da ake kira terminologies a turanci da yake da shi. Dan kawai ka iya larabci, bai yi ka je ka dauko littafin tasawuf ka ce za ka karanta. Dan kawai ka iya larabci ba za ka je ka dauko littafin falsafa ka iya karanta wai ka fahimci me aka yi nufa ba. Dan kawai ka iya turanci ba shine yake nufi za ka dauko littafin chemistry ko physics ka ce wai ko biology ka ce za ka fahimta ba. Saboda waɗannan suna da wasu terminologies da su, suna da kai, ko economics akwai abubuwan da ake nufi da ake da su waɗanda ba za ka ɗauko ba, amma ko zai guje ku ɗauko littafi ba ku fahimci. Kai yanzu wannan a larabcin ma da shi wannan yake magana a fassara masa zai zama ɗalibin ashabul kafi, zai shiga zama ɗalibin aljabbar. Ko larabcin nan wallahi ba zai iya karanta ba, ko larabcin ba zai iya ballantana, ba zai iya fassara ballantana har aje ga batun ya san ina mustalahat din suke. Kamar wannan tajalli da aka yi magana, an yi magana tajalli sun dauka ana nufin komai wai an ce Allah. An ce idan ka yi wa wani abu da yake bautar Allah, kake masa bauta, to ba shi kake bautawa ba, saboda shi kansa ba Allah bane ba. Abinda ba Allah ba, a nan fa yana magana ne akan cewar duk wani abu ma da ake bautawa
Shehu Tijjani abin da yake magana akai shine radiyallahu anhu shine duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba ma to ba Allah bane ba, saboda tun asali ma wani abu can abin banza ka je ka bautawa, kuma Allah ya kyale ka ne saboda kawai ya yi tajalli a cikin abin, sai ya zama ya kyale ka kana iya bautar wani ma kana zaton Allah kake bautawa. Saboda haka wannan ni ban yi domin wai wani ya shiga ashabul kafi ba. Na ga malamai na nan ma suna kallon bidiyon nan, bai kamata ba a ce ina ta jawabi a gaban malamai na. Kuma ni ga wata tana ta mara ce idan na fahimci yaya na littafin ɗariƙa ba na kowa bane da zai ɗauko ya karanta, amma littattafan alisuna za ka iya musu hawan ƙawara. Ba haka bane ba. Littafin ɗariƙa kamar yanzu bambancin kamar ɗariƙa da ƙungiyar ku ta salafiya da kuke kira ahli sunna ita ce, tunda ni dama na daɗe da fada cewa ni na fita daga ahli sunna ba na yi, saboda sai na Abubakar bai ba, sai na Umar bai ba, babu ita zamanin annabi. Yanzu da zaka taso sai na Umar ka tambaye shi ga wata ƙungiya ta ahli sunna, zai tambaye su kuma me suke, saboda bai san da ita ba. So abin da ake nufi akwai bambanci da bambanci ka cewa littafin shi littafin da yan ahli sunna suke cewa littafin su ne, littafi ne general littafi. Ka je ka ɗauko littafin da aka yi kai ko ma general littafi ne, su ba masu da wani littafi littattafan hadisai ne, littattafan hadisan na kuma maganganu ne aka yi su da waye. Ilimin hadisi shine yake da terminologist ɗinsa, amma littafin hadisi kamar wanda za a ce ƙala sallallahu alaihi wasallama kaza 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 kaza, wannan ba shi da wasu terminology. Sai dai idan daga ƙarshe an ce wannan hadisin munqadi ne, ko a ce maka wannan hadisin akwai tadlisi a wannan marawaicin, ko a ce maka wannan hadisin ko a ce maka wannan wahin, ko a ce maka maudu, ko a ce to wannan su ne terminologies din ilimin hadisi. Kuma in ka ilimin hadisi zaka iya ganewa, amma ba ku da wani ilimi wai da ka ware wai da za a ce wai wani ba zai gane ba, saboda ku ba ku da wasu terminologies. Babu wasu terminologies da ake da su. Kamar yanzu misali, da in na iya turanci babu Nobel din da ba zan iya karantawa ba. Doesn't mean wai dan literature zai ce wai zan iya dauko kowane Nobel na karanta. Zan iya dauko kowane Nobel na karanta, amma fannin sa na literature shine ba zan iya karanta ba, sai na san wasu abubuwa a cikin bangaren sa. Wannan shine abin da yake faruwa. Yawwa. To wannan ya ce wai ina baka shawara ka fita harkar waɗanda ba sa jin tsoron ƙaƙe da ƙarya. To ai mun riga mun san waɗannan, mun abin nan, mun san waɗannan mutanen ba tsoron Allah suke ba da sauransu. Wai ce a hannuna ga wani ya ce ni dai yanzu duk ba wannan nazo ba, maganar wai cewar wannan littafi kaza wannan littafi, shi fassarar nan yace ne masa kuma neymar gashi nan, saboda haka ya rage ina sai ya rantsi zai zama dalibin Abdul Jabbar. To gashi nan ni dai na mai da shi dalibin Abdul Jabbar, shikenan finish. Yawwa, wannan shine ni abin da ya dame ni. Dan haka kai wannan Hajara din zan blocking din kin da mutane da wani ko dan gardi ne ma ya da mutane da wani bara a nan gurin. So abinda nake kira ga ku yan wayannan mutanen da suke zaton kamar su kadai Allah ya zaba, su kadai ne Yahudawa da Allah ya zaba, ya ware su ya ce su ne yan aljanna, saura kowa dan wuta ne. Bayan sun ware gaba ɗaya kowa, duk wanda ba musulmi dama a gurin su wuta zai shiga. Sannan kuma daga baya suka ware a musulman ma suka ce an rabu 70 da yan kai, su ma suka ware 72 suka ce duka wuta za su je, saura a ɗayan ma suka ware yan ɗariƙa, sannan suka ware yan sauran ƙungiyoyi within cikin wanda suke claiming su yan ahli sunna ne. So a nan ɗin ma a cikin su yan madakaliya suna rigima da yan sururiya, yan boko haram suna rigima da yan abin nan. A cikin yan boko haram ɗin ma yan isop suna rigima da yan jazz. A cikin jazz ɗin ma akwai ɓangaren bakura da ɓangaren abin nan da sauransu. So ba wani wanda zai shiga da sai mutum ɗaya shine dan salafiya, shi kadai, saboda shi ma ya zagi wani. Yawwa, wannan shine dan haka
kowa ya je ya yi harkarsa, amma shawarar da zan ba ku ita ce, to ga wani ya ce Allah nan ki shirme kuke yi. Ga wani wanda ya ce wai an taɓa magana da wanda nake na kawo wajen wai a gaban kowa ya abu ne na, a gaban kowa ya min me? Har yanzu ba zai iya kawo wallahi abin da na nema ba. Har yau din nan ba zai iya kawo inda a cikin alkur'ani magana ce muka yi akan, na ce a nuna min alkur'ani inda aka ce wanda ya zagi annabi a kashe shi, a nuna min a cikin alkur'ani babu. Na ce idan mun gama, saboda methodologist din ta sama ta zuwa ƙasa zami, idan babu alkur'ani ka tabbatar to sai mu tafi hadisi. Ni kuma a hadisi zan tabbatar maka hadisin da ya ce wai sayyidina Ali wai ya ji ya kashe wata mata ko wani makawo saboda ya zagi annabi, ko wani makawo ne ya kashe matarsa ne, na manta yanzu yadda hadisin yake. Wai ya zo ya faɗa annabi cewar ya kashe, an ce babu komai da sauransu, an yi approval ne ko wani makamancin haka. So shi kuma na ce hadisi ne mutsaribi. Sannan daga nan to tun daga nan kawai sai waɗansu suka fara cewa za a je gidanmu a rusa, za a yi min rotse, ina Abuja, in na shigo Kano za a kashe ni saboda ni ma ina goyon bayan waɗanda suka zagi. Ta haka fa wasu suka ce min da Allah na bar maganar saboda mutanen nan sun dauki zafi, za su je za su yi min sharri da sauransu. Ta haka aka ce in bar maganar. Na ce ni kuma ina ganin girman su, saboda ni abin da na faɗa a lokacin da kalmar shine ina da weakness din ganin girman mutane. Shine suka dauki wannan abin a matsayin wai kullu yau za a ce weakness, which yes, it's a weakness for me, saboda ina ganin girman manya. Amma ganin girma wani abu ne, tarbiya da ake baka. In kaga wani mai mutunci kaga girman sa, wata tarbiya ce da ake baka. Amma wallahi in mutuwa zai kun ji na rantsi, wallahi ba zai iya kawo gurin ba. Abinda na tabbatar da ma na ce ra'ayi ne na malamai kawai, wanda aka ce wai an yi ijma'i, kuma babu wannan ijma'in, babu shi. Kawai wasu mutane ne suka haɗu, wannan ya ce ijma'i, wannan ya ce, kamar ijma'in da ake cewa wai Sahihul Bukhari wai shine asahul kutub, ko kuma a ce duk abin da yazo a cikin, ba na da akan asahul kutub, amma a ce duk abin da yazo a cikin Sahihul Bukhari ya inganta, ƙarya ne wallahi, babu wannan ijma'in. Ibn Salani ya fara kashi, kuma shi ma ƙarshe ba ko duk waɗanda suke kotin ɗinsa sai kaga Albani ya nuna hadisan da bai yadda da su ba a cikin Muslim da Bukhari. Akwai ba wani malami da na sani ba, wani zai bai yadda da bai ka ba, ko Ibn Taymiyyah ya ka hadisan da bai yadda da su ba a cikin Sahih Bukhari da Muslim a cikin Sahihain. Sannan kuma wani kawai abin nan, wannan Hajara Adamu, kai wannan wai duk masu sunan Hajaran nan an ƙara blocking din shi. Shine kawai kulli yau sai a ce bayan kawai da sharri ne da kage, kamar yanzu ne fa da aka yi daure Malam Jabbar, kawai wani ya ringa cewa ya kasa ba da hujja, ya kasa kaza bayan an daure shi. To a fito da shi ya ba da hujjar, a tambaye shi hujjar. That's it. Ba zai yiwu ku zo ku terrorizing mutane, ku terrorizing ku ta hanyar baki ko ta sharri ko ta duka ko ta barazana, sannan daga baya ku ringa cewa wai ai an kasa ba da hujja. A zo a bada hujjar gaba da gaba mana, shikenan a ringa a bada hujjar gaba da gaba, shine magana. Shi dai wannan abin da ya kane nayi shi, abinci ma zan ci, yunwa nake ji saboda na je unguwa na dawo, amma na fassara masa shi wannan larabci. Ni ban san ma wani irin tunani ne na waɗanda sababbin followers ɗina ba, saboda ban san lokacin da ina yawan abubuwan addini a social media ba. Amma ban san wani irin tunani ne har yasa suke tsammanin wai ba zan iya karanto larabci in fassara ba. Abu mafi sauki, wallahi ban taba daukar littafin Ibn Taymiyyah na ga kalmar da ban sani ba, ban taba ba. Kuma wallahi tun SS1 kawai na secondary school Arabic, saboda shi yana ma daga cikin wanda larabcin su mai sauki ne, wataƙila dan haka ma su yan izalar suka bi shi, saboda shi ba shi da wuya, ba shi da wani wuya. Ga littattafan sai ina da su, ga sunan Majmu'ul Fatawa gashi nan ina da shi. Saboda haka ƙarshen ni abin da zaka zo ka ce min zaka yi min a larabci bai wuce a ce irin wannan rigingimin na nahawu da sauransu, waɗanda tun ina yaro ni ba tsaya na gama abin nan baka ce min wancan wasali kaza zaka saka kaza ai nan abin da mufradi da jami ba ma wannan ba kai, a ce mubtada da khabar ne, a khabari ga yadda ake rufa a can kaza. So that's wannan na san babu wani, ko ban manyan malamai zaka sai an samu wani guri an ce ai nan gurin ba daidai suka yi ba.
nan kaza su ta rigima kan larabci da sauransu. Amma dai ka ce min wai akwai zan fassara ba daidai ba, wai ba zan iya fassara maka ba, wannan wasa ne wallahi, wasa kake yi. Saboda wani rudar kai ne, saboda yanzu ni ina ta so in daina musun addini gaba ɗaya, in daina shiga sabgogi da shi yasa kai zamanin kamar ba ni wani irin rudar kai, wai ba zan iya karanta wannan abin fassarawa, wani irin rudar kai da yaudarar kai. Allah da ya kyauta. To jama'a sai an jima. To ga wani ma bari an gama da wannan da ya ce ya ga kamar ya sha wani abu. To na faɗa dama na faɗa dama cewar ƙarshe zagi ne, wanda kuma shine takobin ahlus sunna, zagi ba shine ahlus sunna. Wato bari yi magana akan ishu din Malam Abdul-Jabbar, wai ba wani kage idan duniya kai ya kasa kare kansa idan an tambaya shi gabas yayin yamma. To bari ne magana akan abin Malam Abdul-Jabbar guda ɗaya. Wato abu ne guda ɗaya, mutanen nan rashin ilimin jahilcin yayi yawa ta yadda ba sanya ake fassara ba. Fassara akwai abin da ya kira da translation, akwai abin da ya kira da inference. Shi in aka ce translation, normally kawai ka ɗauko abu ka fassara kamar yadda ne wannan abu, shine translation, ka fassara. Shi kuma inference a turanci ko a ilimin tarjama shine kai ka cire wani abu ma'ana a cikin wani abu, wani statement da aka, shine inference. Misali, duk lokacin da na ce babanka baya wanka baya wanki, ina nufin babanka kazami ne. Kai wannan rijiyar leman da kai nake magana, ina nufin idan na ce babanka baya wanka baya wanki, ba sai na ce babanka kazami bane ba, yana nufin kawai babanku kazami ne. That's it. To gani ina ga wannan sabon zuwa ne, ya ce wai ta tafi da ba za ka iya karanta haka fassara ba. To ina ga wannan sabon zuwa ne, na fassara tun ɗazu, kai yanzu ne yanzu ka shigo, kun kama kai ma za ka shiga ashabul kafin, to in fassara maka yanzu. To shine in aka ce inference, abinda ake nufi shine kai deducting din ma'ana daga wata ma'anar. In na ce babanka baya wanka baya wanki, ina nufin babanka kazami ne, na zage ka. Ko ban faɗa ba, wata ma'anar da zan fita shine zagin ka ne. Ko ban fito na ce ai zagin ka ne ba, ai kawai cewa ne babanka baya wanka baya wanki. To wannan shine inference. To Abdul-Jabbar duk ma'anar da yake faɗa ake cewa ya zagi annabi, inference yake yi daga abubuwan da ya tattara a littattafan wayannan hadisan da yake magana. Shi ku kuma abin da kuke cewa na ma, wai sai an nuna gurin, an rawaito baka wanka wanki, daga je a'a sai ka nuna min inda aka ce kazami ne. Kai ka ji jahilci da dakikanci, kai banda ma abin nan banda ma lalacewa. A ce gashi an ce ka ce a nuna maka inda aka ce ba a wanka ba wanki, sai aka ce au ba inda aka ce mutum kazami ne, sai ga aka ce maka ai gashi an ce baka wanka baka wanki, sai ka ce a'a ai sai an nuna maka inda aka ce kazami. To kai baka da fahimta, kai jahili ne, kai dakiki ne, ko kamar yanda wannan ya fahimci wannan da na fassara din nan, shine kai ma irin wannan kararra mutum, kararra bawon Allah nan Shehu Ahmad Tijani yayi bayani a ƙarshe ma sai da yace duk wanda yayi je ya bauta wa wani Allah, saboda wannan abin ba Allah bane, wannan abin ba Allah bane ba. Yace ya'ani la ma'budu gairi wa in abada al-awsan man abadaha fa man abada gairi fa ma abada gairi. Kai yace abinda Allah yake nufi shine la ma'budu gairi, babu wani abin bautawa sai ni, wa in abada al-awsan man abadaha fa ma abada gairi. Ko da wanda yake bautar gumaka ya je ya bauta wa gumaka, to ba wanda yake ba wani ya je ya bautawa ba, saboda wannan dama ba abun bauta bane ba. Wannan shine inference, to Albanin Zaria bai san wannan ba. Albanin Zaria bai san wannan ba, ɗalibansa da suka yi kotun din wannan magana su ma ba san nan ba. Don haka sai an jima jama'a, sai an jima. Na riga na abin nan, na riga na sallame ku. Kaji wai da Allah kalli wani, ga wani Muzammil Abubakar ya ce wai ka sani ko bayarwa yake ake masa wankin amma ka ce masa kazami, irin gabotar fahimtar da kuke wa hadis kenan. Kai ka ji wani
dan Allah wallahi na yi niyyar ma na fita lafiya, amma ka ji wata gabotariyar fahimta. Ai idan aka ce maka mutum baya wanka baya wanki a Hausa kai Muzammilu, idan aka ce maka mutum baya wanka baya wanki ana nufin dakal ake ganin sa, ba wai ana nufin ba da wankin yake ba. Ko ba gane Hausar bane ba, shi za na ce zan faɗa na ce idan aka ce muku in aka ce muku annabi yana wanki da kansa a irin fahimtar ku, ko kuma aka ce majalisar ɗinkin duniya irin ku ne kuke ɗauka wani majalisa ce ake ɗinka duniya a can gurin, saboda kwata-kwata ba a Hausa in aka ce mutum baka wanka baka wanki ana nufin dakali ake ganin ka kazami ne kai, baka yin wanka sannan kayan ka dakali yake. Wannan shine abin da ake nufi. Yawwa ba wai maganar wai abin nan ga wannan ya fitar da ni daga musulunci kamar yadda suka saba. Ce ni ina son naga wanda zai yi tambaya Allah soki. To jama'a ni dai na riga na fassara wannan bawan Allah, sauran sai ya shiga ashabul kashi ko ya shiga ya kai ma shi Malam Jabbar a ziyara gidan Kurmawa inda yake zaune, aka daure shi yake zaune, zai iya kai masa ziyara idan ya shiga ashabul kashi zan iya masa hanya. Yawwa saboda na riga na shigar da shi yanzu, in kuma ba zai shiga ba to ya je azumin kafara idan ba zai iya ciyar da mutane ba, amma dai azumin kafara ya kama shi. Yawwa shine ga wani ya ce da Allah mai saba ka shirya kan maganan magani. Ni na fi rubutu, ni ban fiye son yin maganganu bane ba, na fi rubutu ne saboda ina da magana ta, ina da ɗan sanyin magana, so ban fiye sanyin magana sosai ba. Yawwa to ga wannan yayi zaki, ya ce yayi tambaya, ya ce wa zai maka tambaya makakken banza. Jama'a dalla jama'a sai an jima to ina ga shi kenan ai. To an kira ma magariba bara in tashi in je, to sai an jima ku jama'a.